Kun yi tsammanin na mutu ne? Ko kuma kuna tsammanin kun ci bilis ne a kaina? Inna lillahi wa kuma kawai a ce zan mutu sau dubu. Wai kai? Aljani. Sirrin amarya. Amarya abin wa yake sanya tona harka ta tuba in aka rike aji daɗin rayuwa. Sirrin amarya. Ka kunci da damuwa in garkuwa ta sha maki cikin so da shakuwa. Sirri na ɗa ya tambata ne a can cikin uwa. Sirrin amarya a gurin angon take ƙara koyuwa. Hayya hayya menene yake so ya faruwa? Ƙaramar magana ce yau take so ta ƙara yaduwa. Sirrin duniya sam shi baya koyuwa. Halin ɗan adam yayi laifi ba shi yarda ba. Sirrin amarya an binnewa yake sanya tona harka ta tuba in aka rike aji daɗin rayuwa. Yanzu yaya zami? Ta yaya za mu samu damar fitar da gawa daga cikin gidan nan? Halima, ban sani ba, ban san ya zami ba. Ga takardar sakinki. Na sake ki saki uku. A'a Habib, kada ka yanke min hukunci irin wannan, kai haƙuri don Allah. Wannan shine hukuncin da ya dace da ke, saboda ba zan iya zama da ke ba. Sannan kuma ina mai gargaɗin ku ɗauki wancan kayan ku fitar min da shi daga cikin gidana. Dan ba zai yi kusa ni a cikin shirman da kuka aikata ba. Wallahi babu inda zan je Habib, ina tare da kai. Babu inda zan je, kuma dole karɓi cikin da yake tare da ni, duk duniya sai ta shaida haka. Waye anan? Waye?
shiga uku. Kin shiga uku ko mun shiga uku? Yana ina? Shiga. Yana ina? To, ko dai Habib ya ɗauke shi ya kai sa. A yanda Habib ya tsane, Hafiz ba zai taɓa bari gawansa ya salama ba. Kin san me? A'a. Na so na ƙara ganin gawarsa. Tsinanne na alanne, da sai na tofa masa yawo akan gawarsa. Kun yi tsammanin na mutu ne? Ko kuma kuna tsammanin kun ci bilis ne a kaina? Inna lillahi wa kuma ko da a ce zan mutu sau dubu. Wai kai. Aljani. Yake sanya tona harka ta tuba in aka rike a ji daɗin rayuwa. Ku sani, wannan fuska ɗaya ne a cikin fuskoki 100 tawa. Amma duk da na fahimci cewar ba ku da imani, sai na gane ni a saman ku nake a rashin imani. Saboda haka ina so ku sani, yanzu ne ma aka fara wasan. Domin duk abin da kuka ga ya faru a baya, sunan shi ta can lamba. Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min Hafiz. Na fahimci shigowa cikin wannan al'amarin da bai shafe ni ba wauta ce. Dan Allah, ina roƙonka kada ka ƙare wannan labarin da ni dan Allah. Kuskure ne Halima, kuskure ne in kyale ki tafi. Domin za ki iya tona mu asiri. Domin shigowar ki cikin wannan labarin ya ƙara min ƙaimi wajen aiwatar da laifina. Hafiz. Hafiz me za ka yi mana? Kashe ku zan yi. Sannan in binne gawan ku dukan ku biyu a cikin gidan nan. Babu wanda zai taɓa sani har abada. Na shiga uku. Habib kana ina da Allah ka zo ka taimake mu. Habib yana hannu. Kuma sannan wanda ma abunku mutum da ya kasa ceton kansa ya ba ma kanshi taimako da agaji shi ne kuke tsammanin zai zo taimake ku? Kama ya taimake ku. Ina Habib din. Yana hannuna. Yana nan kusa da ku. Yana cikin toilet. Na shiga sosai ban san komai ba. Ya haka ya zaki haka alkawari bai ce ki. Sirrin amarya, sirrin amarya. Kada ta ƙauna, rai ya daina ƙuna. Kullum sifir masoyi za ka dinga bege. Rukun amana, roki ga juna. Shi ne ki hana zuciya hange-hange. Ran zo in tafi ko? Ai dama abin da kake so kenan. Shikenan. Mana. Babe, ya kamata ki ci wani abu. Yanzu dai ba zan faɗa ma ba. Zan bari lokaci ya mana alƙalanci. Nabila. Halima. Ke ce da uwar ranar nan haka? Wallahi ni ce. Ina yini? Lafiya, Halima. Ya kike? Lafiya ƙarar.
Babe, bari mu shiga ciki tun daga Halima ta zo. Ok, to shi kenan ki kula da kanki da yawa. Ka kula da kanka. Bye bye. Gaskiya ina matuƙar sanki, Nabila. Assalamu alaikum. Halima, sannun ku da zuwa. Ikon Allah. Irin kenan Halima a cikin gidan nan yau? Wala umma karatu ne ya hana ni zuwa. Wannan karatu. Ko dai kun yi fada da yar uwar taki ne? Kai, umma, wallahi babu abin da zai haɗa ni da ita. Ina yi ni umma? Awun lafiya. Mun sami ku lafiya. Ya mutan gidan? San da gidan umma. To inda na san wannan da kuka haɗo kanka ma agwaje. Ai kam dai. Ban dauka za ki dawo shi yasa na dora girkin tunda har Allah ya sa kin dawo. Yanzu gashi komai sai aiki ya koma hannun mai shi. Ga wannan kayan miya. Sai a gyara. To shi kenan umma. Sai a zuwa dora a ci gaba da inda aka tsaya. Wala umma ta san hali. Allah ya baka kauna. Amin. Amma ni kam waye na ganki da shi a kofan gida? Dr. Hafiz. Sunansa kenan? Ba sunansa na tambaye ki ba. Waye shi? To, yana ikirarin cewa shi masoyina ne. Au, ikirari ma yake? Mana ikirari. Amma me yasa kika ce haka? Yana da karancin kulawa. Kuma ni mace ce mai son kulawa. Gaskiya ba zan iya zama da shi a wannan yanayin ba. Amma fa gayin ya haɗu. Ko dai kina cike ne? Haba, ke ma kin sani. Ba zan iya son wani saurayin ki ba. Ba na son shi fa. Ke ma kina son shi. Dan fi yadda idan kika ce halinsa ne ba kya so, saboda yana kona miki rai da su. Ashe dai kin san gaskiya. Wannan ba wani abu bane ba. Ni na tabbatar da cewa zai canza. Menene tabbacin ki akan haka? Ni na faɗa miki, ki zuba ido kawai ki sha kallo. Ya dai? Sirrin amarya, sirrin amarya. Amma fa baka da dama fa. Wato kawai shi kenan dan yana saki farin ciki sai mu ya zama laifi? A'a, ni fa ban faɗa ba. Sirrin amarya. Shi kenan. Na gane idan na fahimta wato duk abin da Hafiz ya yi ba daidai ba. Hasali ma sai a ce ya yi zaƙe ko kuma ƙarshe abin ya zama laifi ko? Ni na faɗa? Ni ban faɗi haka ba. To, naji. Yanzu dai kin bani damar an buɗe kofa in ci gaba da duk abin da nake yi ko? Sai ka tanadi maganin ciwon ciki. Dan dai wannan dariya ta saka ni ke gobe ko? Kusa ne kawai ina tare da ki sai in dinga cin wani da nasuwa. To ai na fi ka. Aha. Nabila. Dan zo mana da Allah ina son zan yi magana da ki. Ban gane dan zo mana. Wai wannan? Abbas ne fa. Wani Abbas ni ba san shi ba. Babe, classmate na ne fa. Kuma shine zai zo ya miki wannan tsaka kamar wata ɗan kucilkilan ɗan ƙaramin tsako kaza? Yanzu dai ka yi haƙuri ka bani minti 2. Kinga, da Allah ba buƙatar dogon bana. Ki zo za mu yi magana. Ko ba za ki zo ba? Zan zo mana. Kawai babe, dan dai kawai ina son ki ne sosai, amma ki san cewa ba na son wannan kyakkyawan sunan jikin da ke dinga nisa da ni. Musamman irin wannan mutum na farin ciki. Babe, ni ma fa ba so nake ina nisa da kai ba, ka bani minti 2 yanzu ka yi haƙuri na gama da shi. Ya haƙuri. Shikenan. Kije, na ƙara miki minti 3 ma ya zama. Godiya nake. Abbas, lafiya? Nabila. Na kaman ranki bai so kika ganna a wannan lokacin ba ko? Ko ka damu da wannan, kawai ka faɗa abin da yake tafe da kai. Ta zan iya faɗa miki abin da ke tafe da ni yayin da fuskar ki take a amurke take irin wannan yanayi. Ko da zan faɗa miki zan so a ce kina cikin farin ciki da walwala. Saboda haka Allah ki saka fuskan ki. Abbas, ka faɗa abin da yake tare da kai. Kar ka damu da wani murmushin fuska na ko wani abu. San fahimce ka kuma yaya ne. Faɗa min ina jin ka. Nabila, ina son ki. Me?
da gaske nake abin da kunnuwanki suka ji shi na faɗa. Ina son ki. Ni? Wato Nabila, na daɗe da wannan soyayyar a zuciyata da kuma tunaninki. Yau ne kawai na samu damar bayyana miki abin da ke raina. Magana gaskiya Nabila, ke mace ce kyakkyawa. Na tabbata kina da tarin masoya ta ɓangare daban-daban. Wasu za su so ki saboda kyanki, wasu kuma saboda kyawawan ɗabi'unki. To ni ma a yanzu ina ɗaya daga cikinsu. Amma ni ina son ki ne saboda kyawawan ɗabi'unki. Duk da dai na san cewa ke kyakkyawa ce, amma kyawun ɗabi'unki sun fi ruɗata. Wato Nabila, Haba masoyina, irin wannan kallo haka kamar zaka cinye ni? Kin kasance a gare ni tamkar baƙuwa mai tsaramu. Shi yasa a duk sanda nake tare da ke nake jin kaina ke da. Kai ko? Ina son ki. Ina ƙaunar ki. Nabila ta. Sirrin amarya, sirrin amarya, sirrin amarya. Nabila tana ɗauke da ciki. Ina nufin cikin da yake jikin Nabila matarka, amaryarka, wata 3. Habib, ina buƙatar mai magana. Ina so mai magana yanzu. Ka faɗa min me yake faruwa? Haba Habib, idan laifi na ma, ka yi haƙuri. Kar ka zaɓi ka ci mutunci na a dare na farko da kai. Kar ka manta ka min alƙawarin bani kulawa. Ka min alƙawarin bani soyayya a kowane hali. Amma kai macuci. Ka cuce ni ban cuce ka ba. To idan baka ci amanar ta ba uwarka ka mu. Tsoron Allah, tsoron Allah mai ta za ka mutu. Sirrin amarya.